Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku abubuwan da suka shafi wato mobile tutorial na. Ka fara shigo da hotonka wanda kake so ya hau kai. Misali zan yi amfani da wannan screenshot ɗin na hoton. Idan ka shigo da shi kamar haka, bari in koma baya saboda masu wanda ba su ga yadda na shigo ba. Yawwa, da farko dai za ka shigo da bidiyon ka ne. Wannan gurin na sama inda aka rubuta media shi za ka taɓa. Idan ka taɓa media sai ka je folder da hotonka yake, sai ka ɗauko hotonka da farko ka shigo da shi, sai ka koma baya. Yanzu ga hoto mun da muke so mu ɗora waƙar da muka shigo da ita akan wanda muka downloading, ma'ana bidiyo ce amma mun riga mun yi downloading ɗinta, da haka ita muke so mu shigo da ita. So yanzu abin da ya rage sai mu sake danna layers. Idan muka danna layer ga wata media ɗin a nan, sai ka shiga gurin, sai ka je misali ga waƙoƙi da na yi exporting da kayan masa wanda suke a matsayin bidiyo. So yanzu ina son yi amfani da waƙar da take kan wannan bidiyon. Idan ina son yi amfani da waƙar, gashi bidiyon na ɗora shi a sama, gashi ya hau ya riga ya danne wancan hoton nawa, amma kuma sound ɗin yana tafiya gashi. Yawwa, to abin da za ka yi in ka sa bidiyon a ƙasa media ta biyu, sai ka ja wannan hoton naka ko kuma ka jera iya hotunan da kake so. Shi kuma bidiyon da kai downloading daga YouTube, waƙar da kake so ka isar da saƙonka da ita, sai ka zo kan bidiyon haka. Idan ka danna shi haka, ka taɓa ka tura sama, za ka ga alpha opacity, sai ka taɓa shi, sai ka janye shi ƙasa haka. Yanzu kun ga bidiyon ya ɓata, saura hoto na kawai. To ko da bidiyo ne kai downloading daga YouTube, idan ka saka bidiyo ɗin a ƙasa, shi kuma audio ɗinka, hoton da kake so ka ɗora naka yana saman bidiyon, in kai haka shikenan ka riga ka gama da yawa. Ina fatan kun gane. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Ga duk wanda yake buƙatar wani abu dangane da abin da ya shafi kayan master ɗin, in Allah yarda idan ya yi mana magana, za mu yi bayani yadda ya kamata. Ku ci gaba da kasancewa ta Algaita Media.